Wandali na ale, sakandani na abu, kawandale na ale, bawa sakandami kanan ali zaki, nalla raba mai mota, dodo kanan ali janki, yaron da ya san kalife yana laraba. Anye godo da bawa da mamba na kololo. Allah di kan direba in ba mota. Kai Allah di kan ka ba wa baban binta kanan aligin. Maza magulza injin na zama goga taya dubi a kauna guga shida tsakanin da faɗi da shida alhaji yaro gami da umaru halima gudu na alhaji hamza da shida ɗahe na nana ko ta ina ba daɗi kama na kundulu mamma na san yi Allah di kanshi da da tuke tandau mai kano mai saje ɗanye da bature kosta da shi da bawa na kosta wa'anda ke gasa ƙarfe to ka ji sha biyu daidai ba su halin baban duk ta in ya hau bisa hanya kanan aligin sai ka ji ita tuwa abincin giwa wanda ra'ayin ta kici ta kwana da yunwa bawa guma ka kwana da wuta duk wanda ya ce wutar kala ta kwana wanda rashi ne ya kwana bai ba ci ba kanan aligin Wantalla shi ne ya kwana bai ba ce ba kanan aligin bawa nan laraba kan alizaki a ture kankana na manya sun zo dukkan direba mai jan mota kamar su yabil hudu zuwa su yan GMC zuwa su yan masandi kamar su otan ɗan bakwai ya ishe su ba kolin fasinja sai hantaru za ka ja uwa da tirela ko sham za ka ja uwa da tirela tan 20 na uwa ne tan 10 kan na tirela ga ɗan wurin fasinja ko areba in ne a watsa saboda 'yan sanda kila a haɗu. Tudu kanan aliza na laraba mai kalife kanan aliza. Wanda ba wasan sani mai daji laraba mai karnifi bawa kanan alizaki yaron da iya karnifi kai kaji kiɗan na laraba mai injin yaron da ya san mota ya san makamar mota yaron da iya karnifi ya san makamar karnifi ya bayan abin mamaki ya bayan ni na kakabi randa ya ɗauko shata wantowa ba birni ba ya kai ni birni waka na kwana ne masa waka da ne biya shi bukata da zai biya ni bukata sai ran da zai mai doni rannan ya ban mamaki ya ba ni na kakabi ya ba ni na ta abibi karatuwa bisa gullubi ya shi ruwa ya tara hawa biyan mota tsinke yar ƙara matan motsa mun tsaye bakin rabi
na kane ka so na waka ya hankalin shi ya tashi da zuciya shi ta ɓaci ya mata ki ta tashi kafa sana bisa toto hannunsa kan sitiyari ya rike kan mutuwa ya mai a tikanaki wamsai ya tsallake ramin sai tafiya ta miƙa madallaban musawa wawar kwana aka iba na nan hakun suka akko na dama ka suka zaune maka suka zaune in ya mure yarabawa har kwango a motar waɗanda ba su da hausa rannan da bakin hausa garin su sun faɗi Allah kowa ya ɗauki salati sun ga azaba hili je ƙanƙanan ɗan yaro don za ya kai su ya ɓada da bawa ya hai wannan shi bawa bai taɓa oda ba gwamna ke ƙauna shi sarki yana son bawa yan suna ƙauna shi ba turan suna son bawa sai lebura bisa hanya suna ta aikin hanya sai mai digawa su ce waɗansu na zuba birji waɗansu na jan lula sai ya ƙi masu oda sai ya rage su kaɗan ƙyas ɗiɗi ya yi masu oda suna gudu suka arce sun zo da kayan aiki sun tsaye tsaya daga gehe sun sa ido su yi kallo a kan musulmin Allah ya kada mammalu shata tare da mai kangashi gami da mai kazakin sai hankalin shi ya bashi ya gane kita za su lebura zan ba za su ga kau gada a gabanmu kila gada ta bani ke ashe kau gada ta fada sai ya rage gun dan kyas ya gani gada ta barke ya ja bura ya taka mai nan wajen garami mai nan wajen wani rami mu baya in buge ce gaban gada ta barke gaban gada ta barke kai ba wa kaka gaza ya ce da ni kai kaza ai kai dai kai mani waka ani na san wada za ni kawo iyakaci na waka na kare ka ne waka da hankalinsa ya tashi ya mata ki ta tashi anan yana kasa inji kafa sana bisa tota nan ya rike sai tiyari ya mai a kanaki sai ya fito ya leka yana ku zauna daidai kowa ya rike bodi kowa ya lura da benci don kare in ja koko faɗi kowa na jashi ya faɗi ko ya mace ba komai sarki yake kaunata kun san ina san shata ban san ya faɗi ya kare idan ya faɗi ya kare abin ya nema ni kuna dan ban da mai mani waka ya ce da mu kafin shirya ne wa na ce mun jamanta bature sai ya noke ya wa ya rungume shata yana ta zunduma zagi kai mutumin banza ne kai sa karen wofi ne kaza ka ce mun shirya kasa ya ja mu ya bada ga kau gada ta balike ko kogiyar ka ka shawo ka ce da shi mun shirya kasa ya ja mu ya kam a abagiya ba na shawo zato nike mun shirya na ce da shi mun kimsa bature tsoro ya ji dan shi yana yin sallah duk wanda ke yin sallah kowa da tsoron kowa yana da tsoron Allah tsoron azabar Allah ni kawo da ban taba sallah ba sai na dauke kira duna uban alkali mamman da birkinsa mai sanyi na yamma ko haye da satun mala